Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel tamu ta Adamsy Technology. To a yau dai za mu muku bayani ne akan yadda mutum zai samu followers a Instagram. Idan aka ce followers a Instagram ana nufin wato friends a Facebook kenan. Kamar yadda friends na da in friends ɗinka suka kai 500 5,000 no need ba ka samu wani way da za ka yi adding ɗin friends ba without ka yi removing ɗin wani. To shi Instagram za ka iya yi ko ma fiye da haka ne. To akwai wanda suke samun fiye da haka na gaskiya. To akwai wanda kuma ta application suke yi. To a yau dai za mu kawo muku way ɗin da za ku yi ta application so da mutum shi ma ya ga followers ɗin shi sun kai wani shi ma ya ɗan zama wani celebrities a Instagram. Kun gane ai? To yanzu dai farko abin da muke buƙata idan kai baƙo ne a cikin wannan channel ɗin tamu, muna roƙonka da ka daure ka danna mana subscribe, ka dangali ƙararrawa ta yadda da zaga mun ɗauka sabon shiri za ka kalle sa. To yanzu a gurguje shi application ɗin da za mu yi amfani da shi za mu ajiye muku link ɗin shi a description. Amma dai abu na farko ya zamana cewa ka buɗe Instagram wato kana da account a Instagram. To idan kai creating na account a Instagram, to yanzu farko za ka zo ka shiga ka je in ka janyo application ɗin mai suna Get Insta zan ajiye muku link ɗin shi a description ko first comment. In ka shige shi haka misali ni na ɗan shiga ne, bari na ɗan yi haka in ƙara shiga shi. Haka sai ka jira sa zai ce maka Get Insta need your permission to access your hand. To ka ce no wato cancel kenan, sai ka taɓa cancel. Sai ka ɗan jira sa na ɗan wasu mintuna ya buɗe. In ya buɗe za ka ga ta kawo maka fuska ba haka ba saboda ni na riga na sa nawa. To idan kai face ɗin kawo maka haka ta yi ba haka ba, za ta nuno maka ne ka sa Instagram ka sa username ɗinka na Instagram. To ga waɗanda ba su san username na Instagram ba, bari mu je mu ga yadda za mu samu. Ka san akwai name akwai username. Bari mu je Instagram. I think Instagram. To in ka shiga Instagram naka haka sai ka zo da aka ɗan yi wannan logo sai ka taɓa shi haka wato inda in ka shige shi haka ka gani yanzu followers ɗina 2 followers 1 posting na yi following ɗin mutane 93 95. To da yake wannan sabon account ne yasa kuka kalla haka, to an buɗe shi ne don a muku aiki. To yanzu da farko za ka zo ka shiga inda aka sa edit profile. Za ka ga username ɗina shine Adamsy Technology 0158 shine username ɗina. To tunda wannan ne username sai mu cancel misali ma mu copy sa 0158. Kun ga mun copy shi sai mu ce back to wato sai mu koma shi Get Insta. Muka shigo Get Insta a wancan naku zai nuna muku ku sa username ku sa password. In ka yi forgetting ɗin password za ka iya sai turo maka OTP ka wuce. To babu dai ka riga ka wannan ka yi buɗe wannan account ɗin ka sa shi a cikin nan abu ya kammalu. To da farko za ka zo ka kula da wani abu ɗaya da suke cewa nan gurin za ka ga kuɗi, za ka ga coins za ka ga coins 16937. To shine coins ɗina kenan. Kai kuma naka ina ga za ta baka 0 ne, amma in ka shiga za su nuna maka claim today sai ka danna shi za su baka coins. Wannan kuma za su baka daga 100 yana juyawa 200 su ka yi canki ka zaɓa ka wuce ka yi waye. To bayan ka gama wannan in ka ce ka samu coins misali ka samu coins ko da ma 700 ne. To yanzu samun coins ɗin ba wuya, kar ku ga wai nan
liking zaka samu coins 200. to abin suna using da energy ne. to daman ya kamata in dai a ce account ɗaya kake so ka raya sa, to dole ka samu ka dan buɗe wasu account banzaye haka wanda kawai su using ɗinsu a irin wa'annan abin ne. to in ka buɗe su sai kana switch user kenan, ai switch account. to yanzu a ce ka gama wannan, zaka zo nan ka dan matso in kana so kana samu da wuri, ka dan matso inda aka sa follow din nan sai ka shiga, sai ka duba kaga ita wannan ɗaya ta Adamsy technology tana da 50 energy kenan. to wannan kuma Adamsy SRK tana da 46 energy, wato nayi amfani da wani kenan. to in the day kullum zaka na danna nan gurin inda aka sa awanni da hoton coins dinnan za su na baka idan ka shigo farkon shiganka. to yanzu dai abu na farko, idan kana so kana tara coins duk wasu 'yan bayan awanni, yanzu kaga sun ce restore your energy in kaza, restore all energy in 21 minutes. wato idan a ce na ƙarsar da energy na duka, kowane energy kowane ɗaya suna jan shi minti 5, kowane wani ƙarfi ɗaya suna jan shi minti 5, kaga awa 5 kenan. inda zan samu duka 50 ɗin, duk bayan awa 5 sai ka kunna datan ka zo kana shiga kana samu har ka tara coins ɗin da za su ishe ka samu followers. to yanzu a ce ka samu wannan coins ɗin, ga inda aka rubuta follow ɗin nan, follow plus 100, sai ka shige shi kamar haka, sai ka taɓa shi. a ce ka samu energy, kana da energy, kaga coin wannan ɗinka yana ta ƙaruwa. coins ɗinka sun ƙaru, ɗazu 1716 ne sun ƙaru. bari data ta yi tana mana hauka. tana da yauwa wani sa'in kawai zai nuno maka all tasks have been completed, please wait for new tasks or you can polish your tasks. to yi ka dan jira ta, idan ka jira ta ka ga bata yi ba kana dan haka, a ce kudin naka bai kai ba sai kana zuwa nan kana dawowa, ka taɓa wannan kana dawowa, za ka ga ta kawo sabon account da za ka yi follow din shi kenan. to sai ka dawo, a ce ka gama tara kudinka, sai ka zo nan misali nan gurin, sai ka zo ka shige shi, sai ka zaɓa account ɗin da kake so a samu followers ɗin. yanzu misali account ɗin da ka buɗe baya sun kai 5, a ce a kowane za ka zo ka samu energy ka sun kai irin 300 ko waye ɗin nan. to ni yanzu da yake energy na 100 ne, account bai na buɗe, sai ka zo ka shiga inda aka sa switch account. idan kana so ka zaɓi account ɗin da za ka na mata followers nan, ka gani inda aka sa get followers na shi, bari ku ga wannan kenan, sai ka taɓa shi kamar haka, kaga ta yi switching user. yanzu ni da yake kuɗi na bata kai na uku na followers 500 ba, na 100 ne, sai yanzu an taɓa inda aka sa 100 nan, sai in danna get followers now. kana dannawa sai ka dan jira su, sai ka dan jira na yan wasu second, da yake data tana mana hauka ne. yauwa idan ka taba za su ce maka, idan ka taba get followers now za su ce maka congrats, your tax has been polished successful, now you can check the progress in tax leaks. to sai ka danna cancel ko kai back. to sai ka dawo wannan, I think yauwa ne, sai ka dawo wannan, mai uku, wannan na ƙarshe kenan, sai ka ga nan lakin, in lakin ka ne ma za su maka lakin a wannan ɗin. sai ka dawo inda aka ce followers,
to zaka ga wannan na bata followers 50, kaga sun ce a cikin followers 50 ta yi 50 ɗin dukanta. Yanzu wannan ne a cikin 100 ta ce 0. To kar ka damu, sai ka dawo Instagram naka wanda muka fita ɗazu, sai ka yi back to inda kai copy ɗin nan kamar haka, ka yi back to edit profile, ka dawo farko. Kun ga dai ɗazu dai followers ɗina wato ƙwaya 2 ne, amma yanzu bari ku ga yadda za ta koma. Yauwa, yanzu kun ga followers ɗina ta koma 12. To sai kana ɗan refresh, za ku ga tana iya canzuwa. Bari mu ga, mu ɗan jira ta da Allah ta ɗan canji. Kun ga ta dawo 12, ɗazu 2 ne, ta ƙara 10 kenan. Ko kuma in ma kana tunanin za ta ɓata maka time, wato sai ka fita ka je ɗan wasu mintuna ka dawo. Yanzu bari mu ga, bari mu fita. Yawwa ne, ba sai mun fita ba ma ina ga, za ta mana nama. Bari sai kuna ɗan refresh haka. Yanzu dai bari mu je wasu 'yan mintuna saboda kar bidiyon ya ja muku space, ya ja muku lokaci. Bari mu ɗan je wasu mintuna. Yanzu 10:28, bari mu yi minti 2 sai mu dawo. Yauwa, minti 2 da muka yi alƙawari ta cika. To yanzu za ku ga ta dawo 19. To a haka dai za ku na ta gani followers tana ta ƙara har sai ta 100 kamar yadda yake. Yanzu ta get Insta za ku ga shi ma daga 0 nan 0/100 ɗin nan ya dawo 11. To da yake shi ma shi kuma ba refresh. Shi in kana so ka gane ta nan tana ƙaruwa sai kana fita ta application ɗin ka dawo. Yanzu bari mu ga ta ƙara ne. So yanzu dai ina ga aƙalla shine abin da za mu ce ga waɗanda ke da tambaya ko kuma wani neman ƙarin bayani game da wannan. Yanzu kun ga ta dawo 20 ba? Kun ga na gaya muku ai a haka za ta na ta ƙaruwa. Followers har sai sun tafi 102 tunda daman nawa 100 ne, nawa 2 ne kai a ciki. To yanzu dai muna roƙonka idan kana da wani tambaya game da wannan shi bidiyo namu, ko kuma game da wani abu ma da ya shafi technology, ka min magana ta private ina a WhatsApp, zan ajiye number wayata. Da Allah idan kai baƙo ne ko kai sabo ne a cikin wannan bidiyo, a cikin wannan channel ɗin tamu, muna roƙonka da ka mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa. Kamar a mana share, a mana like. Mun gode. Mun gode. Allah ya bar mu tare.